sallame sallah. An tambayi Imam Jafar alaihi salam cewa me yasa mai sallah yake yin kabbara 3 bayan ya sallame kuma yake daga hannayensa. Sai Imam ya ce, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci garin Makka da nasara, ya yi sallah azhar tare da sahabbansa a kusa da Hajaratul Aswad. Bayan ya yi sallama sai ya daga hannayensa ya kabbara sau 3, sannan ya ce, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa azza junduhu wa galaba al'azabu wahdahu falahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan sai manzon Allah ya ce, kada ku bar wannan takbira da zikiri bayan kun kammala kowace sallah ta farilla. Duk wanda ya haka to haƙiƙa ya yi godiya ga Allah bisa ƙarfafa musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.